Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib. Sakamakon hatsarin mota da ya afku a jihar Katsina, wato an yi rashin sa'a, uwa da ɗiyarta sun rasa rayansu. Kazalika sai rasuwar matashi da muka samu mai suna Muhammad Awwal Ahmad, wanda dai 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a hanyar birnin Gwari da ke jihar Kaduna, wanda daga bisani suka nemi kuɗin fansa, bayan kuma an ba su abin da suka bukata, ƙarshe kuma suka hallaka matashin, wanda yanzu haka an yi jana'izar marigayin. Da fatan za ku saka su a cikin addu'o'inku tsakanin uwa da 'yarta da kuma shi wannan matashi mai suna Muhammad Awwal Ahmad. Hakika rayuwa ba ta da tabbas. Hakika wannan duniyar ba ta da wani dahir ko kuma wata matabbata. Hakika ya kamata duk wani ɗan adam mai hankali da tunani da zurfin hikima ya kama Allah da manzansa, ya koma ga istighfari da yi wa annabi salati da kuma gudun duniya, domin duniyan nan muddin muka ce za mu ci gaba da yi mata biyayya, to ba makawa face za ta kai mu ta baro mu. Kuma gashi abin takaici a ciki ba ta da alkawari, domin a kowane lokaci tana iya kai ka ta baro ka, kamar yadda wasu za su buɗe sabon shafi, abu nufi su buɗe kafafunsu da hannayensu domin cin duniyarsu da tsinke, amma ba su san mutuwa na dab da riskarsu cikin 'yan sakwanni ko 'yan mintuna ba. Kamar dai misali da muka baku na matashi da ya rasu a ranar Lahadi 25 ga watan nan da muke ciki a ƙaramar hukumar Rogo da ke nan jihar Kano, wanda bai fi 'yan mintuna ba da ɗaura aurensa ko kuma za a ɗaura aurensa. Hakika wannan babban al'amari ne wanda ya kamata ya zama izina, ya zama abin la'akari, ya zama kuma abin da za mu ringa kalla a matsayin aya da Ubangiji yake nuna mana, domin dai Bahaushe na cewa wai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Wato wani irin shiri kai, wani irin ɗamara kai domin riskar irin wannan rana da za ta iya zuwa ta same ka a kowane taƙi ko kuma kowane gaba. Hakika ya kamata in baka shirya ba ka fara shirin wannan rana. Ta ina za ka fara shirya mata? Shine ta hanyar gudun duniya da kuma biyayya ga dokokin Allah da manzansa domin samun tsira ranar gobe kiyama. Yanzu dai kamar matashin nan Muhammad Awwal Ahmad, wanda 'yan bindiga ne suka kama shi, bai fito da nufin za a kama shi ko kuma tunanin zai fada cikin wani hatsari ba, amma 'yan bindiga suka yi hafsi da shi a can birnin Gwari a can jihar Kaduna, wanda daga bisani aka ta kokarin hada kuɗi a wajen 'yan uwa da abokanan arziki domin ceto rayuwarsa, amma ashe ina, bayan an gama hada kuɗin an kai, tunanin an bata musu lokaci yasa suka hallaka shi, kazalika kuma suka karbi kuɗin 'yan uwansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma da kuke gani kun ga mun sanar da ku cewa diya ce da kuma mahaifiyarta, wanda da gani babu tambaya, kun ga kamanni ga kuma gawakin su yadda aka yi jana'izar su a jihar Katsina, wanda hatsarin mota ya zama dalili, ya kuma zama sila, ya zama ummal aba'isin raba su da rayuwarsu, kuma suka amsa kiran mahalicinsu suka koma ga Rabbil Izzati. Allah Ubangiji ka sa mai kyakkyawan ƙarshe idan ta muta su. A koda yaushe muna ƙoƙarin kawo muku irin waɗannan mace-mace ne, ba don komai ba don mu ringa musanyan addu'o'i a tsakaninmu. Yau an faɗi na wancan, gobe an faɗi na wancan, wani lokaci na ka za a faɗa ko na wasu a faɗa. Fatan mu dai Allah ya sa mu cika da kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin dai kamar yadda muka ce duniya ba ta da tabbas, lahira ita ce dahir. Don haka Allah ya Ubangiji ka ba mu ikon biyayya ga dukkanin dokokinka da kuma hanyar da zai sada mu da rahamarka. Allah ka karɓi rayuwar mu sai ka yarda da aikin mu ko kwaya ɗaya ne, kaka karɓe mu ya Rabbil alamin sai muna kan hanyar nan taka ta ihdinas siratal mustaqim. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa inna Allahu sai kai. Ka ji kan wa'annan bayan Allah ka kyautata namu zuwan.
idan namun ya zo ka samu cika da imani da kuma kalmar shahada.